A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku shirya kuɗin ku idan kuka kulle shi a Fairmoney domin ku ƙara samun kuɗi sosai. To zan nuna maka yadda za ka shirye shi idan lokacin ya ƙare. To idan baka samu daman kallon videos da muka yi akan Fairmoney ba, mun yi videos har guda biyu, saboda Fairmoney akwai hanyoyi har biyu da ake iya bi a samu kuɗi a Fairmoney. Saboda haka ka tsaya a ƙarshen bidiyon nan za ga hoton waɗancan videos ɗin ya fito maka kan screen, sai ka danna kansu sai ka kalli videos da muka yi akan yadda ake samun kuɗi a Fairmoney. Nagode ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyo. To da fari da zaka shiga Fairmoney ɗinka kamar haka, sannan sai ka danna saving. Idan ka duba dai nan yanzu zero balance, sai ka danna savings kamar haka. Kana danna savings, anan za a nuna ma idan kana da kuɗi, a saman nan ma za a nuna ma gashi nan my balance. To wannan kasancewar ni a tsakiya na sashi, shi yasa suka nuna min a tsakiya. Idan kuma na farko kasa ko na ƙarshen nan, to anan za a nuna ma na ƙarshen ko kuma a na farkon. Saboda haka dai sai ka danna akan plan wanda kai amfani da shi wajen samu su kuɗi. To saboda haka ni don ka duba a tsakiya ne, saboda haka sai danna kanshi kamar haka. Bayan ka danna kanshi, anan akwai save, akwai withdraw, akwai history. To kasancewan yanzu na riga da na yi saving kuma lokacin ya ƙare, zan iya sake yin saving kuma zan iya yin withdraw. To saboda haka yanzu ina son nuna muku yadda ake withdraw. To saboda haka zan danna withdraw kamar haka. Bayan na danna withdraw, kai ma misali bayan ka danna withdraw din, sai ka rubuta adadin kuɗin da kake son cirewa. Ni ina son cire gaba ɗaya. Bayan na rubuta sai in danna continue. Sannan sai in danna akan continue kamar haka. Gashi nan your withdrawal is successful. Sai in danna got it. Gashi nan Fairmoney ya koma zero, baran dawo nan. Sai in koma home. Don ka duba gashi nan 50,000 din ya dawo nan. Yawa, to saboda haka yanzu misali ashe kana so ka tura wannan kudin zuwa Palmpay ɗinka ko GT Bank ko First Bank, kuma a wani mai POS zaka danna nan wurin transfer ne kamar haka. Yawa, yanzu kai sai ka danna nan wurin plus din nan new beneficiary. Sannan yanzu wannan sai ka rubuta account number kamar haka wanda zaka tura ma kudin kenan. Bayan ka rubuta, zai yi sashin sai ya nuna ma sunan bankuna. Anan sai ka zabi bankin ka, zaka iya sashin bankin. Okay, ina zuwa. Yawa, bayan na yi sashin bankin da nake so, gashi nan Palmpay an nuna min, sai in danna kanshi. Zai yi verify, sai ka rubuta adadin kuɗin da kake son tura mai. Don ka duba dai gashi nan za a dau, amma dau naira 5 a matsayin charges. Saboda haka yanzu kudin mu 49,995. Saboda haka sai ka rubuta dai misali adadin kudin da kake son turawa. Gashi nan dai za a dau naira 5 a matsayin charges. Saboda haka sai ka rubuta, sannan ka danna continue sai ka tura. To kamar da ya gani, waɗannan hotunan da suka fito muku akan screen nan su ne videos da muka yi akan yadda ake samun kuɗi a Fairmoney. Saboda ku danna kansu, za ku kalli waɗancan videos ɗin da muka yi, sannan ku taimaka mana da liking da sharing da following. Saboda haka ne zai sa videos ɗin musu yadu sosai ta yadda mutane da yawa za su amfana ta dalilin abin nan da kuka yi. Nagode, assalamu alaikum.